fata ya ilu, ya raga ya ilu, ya tafata ya ilu, ya daga ya ilu, ya bici ya ilu, ya ya tafasa ya ilu, ya fata ya ilu, ya zaga ya ilu, ya buku ya ilu, ya baza ya ilu, ya abu ya me kace ya me kake so hanya me kake so hanya me kake so hanya kakana ran kai daɗe barka da hanya barka dai Allah barka dai yawwa sannai yawwa sandai madalla yawwa wato ran kai daɗe rohane ne suke maka sanda zuwa to na ansa kar ka firgita to na ansa amma ya kamata dai na ansa abin na ran kai daɗe yana ansawa dan uwana ne muka haɗu da shi a hanya sai ya ce nan gurin ka ido Allah ya taimake shi kar ka taimake shi ka ba shi wurin samu kwarai kuwa ma'ana ka haɗa shi da aljanu kwarai kuwa to ni din ma ran kai daɗe da ni da shi duk za ni ce tattar da mu je mu duk masu nema ne mu din to amma ni na fi shi matsala domin in an kasa garin nan kashi biyu to da a ƙarƙashi na suke ya kamata a ce kowa yana samu ta ƙarƙashi na ba ni in samu ta wani guri ba to na zan kai daɗe inda dama a haɗa da manyan jigajigan wanda zan samu ko gida ɗaya ne su cika min da kuɗi zan taimaka maka na'am tunda har ka zo nan kuɗi an yi ka gama bakin kawon kaf ba za a same kuɗin ka ba idan har ka bi ka'ida da nake zan gaya maka to ranka ya daɗe a aljannin fulda za a haɗa da su kar a haɗa da guda uku da wanne ko kuma hudu ɗimuwa na tura shi bayan gari yawwa tashin hankali na tura shi ƙasar waje yawwa sai makami gashi nan kusa da kai dan Allah ba janye shi ma na san makamin nan haka ya zamu dan uwan mu dan sako ta ito uban sa dan girman Allah karban da makamin nan dan Allah dan annabi karban da makamin nan yawa da makami da tsinuwa da wannan ni ba na son su Allah dan Allah kar a haɗa da su dan Allah Allah ya tallahi ran kai dade zai taba ka yanzu in kana tsine musu to dawuna dan sakata a gaya musu dan sakata ce ina gaida su yana gaishe ku dan sakata ba dan sakata na gaishe ku dan lokacin da aka yi wannan abun ya ci ubansa kwarai ko ya ci ubansa da masu ɗimuwa da wannan duk yan badali ma sun ce suna gaishe da ku kai zan hada ka da mushaka mushaka wa ran gaida ne wa mushaka ni ma na zan mashaka dan Allah da annabi karka dan da burdin nan ba ka wannan wurdi ba ba zan ba ka wannan wurdin ba yawa dan naji an ce shi aljanna naka sentimental wai ka mai da hila hemoni ni ko ba na san ilahi ma gashi nan a bayan kai na ji to ije can binni suna neman sa ka riga cewa na'am wakatarni watar wakatarni kaftaru wakatarni ruftaru abinda guda uku wakatarni